بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكن يبون دغوديا سنتبتا دا الله سبحانه وتعالى wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu iko da dama na haduwa a wannan farfajiya mai albarka wannan masallaci na An-Nur da ke nan babban birnin Abuja muna roƙon Allah ya sanya wannan haduwa haduwa ce mai albarka Allah ya sa sanadiyar wannan haduwan ya zama komar mu ta zama gidan aljanna Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda Alhaji Bala ya gabatar taken darasin shine in ka tsaya kai addini don kanka. Ya zama wajibi kuma dole akan duk wani wanda yayi imani da Allah da ranar alkiyama. Ya dinga tuna duddaren dadewa da su hadu da Allah. Duk da ran dadewa akwai ran da za ku hadu da Allah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma babu wani daya daga cikin ku ba wani mutum daya a cikin ku face zai tsaya a gaban Allah ubangiji yayi magana da shi kai tsaye babu dan tarjuma tsakanin shi da Allah idan wani abu ubangiji ya umurce ka kai ba kai ba Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa yace kai ba kai ba idan wani abu yace ka bari baka bari ba Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa yace ka bari baka bari ba wajibi ne akan duk wani wanda yayi imani da Allah da ranar alkiyama ya kauda kai ga dukkan abinda ya sha gaban addini yazan al'amari na farko a rayuwarka addininka matsalar ita ce ita duniya tana da iyaka idan dadi ne yana da iyaka in rashin dadi ne yana da iyaka amma ita lahira ba ta da iyaka ita lahira ba ta da iyaka manufar da ta sa ubangiji ya ajiye mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini manufar da ta sa ubangiji ya share duniya ya shirya duniya ya sa mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini don mu bauta ma Allah wannan ita ce manufa ta farko da ya sa ka ganka kana zirga zirga a Najeriya duk abin da kake yi a duniya ba don wannan abun Allah ya yi ka ba kar ka dinga manta dalilin da ya kawo ka kar wani abu ya sha kanka a rayuwa har ka manta dalilin da yasa ka wayi gari a tsakanin iyalanka
kawai gari a tsakanin ɗan uwanka, kawai gari a cikin garinku ko a cikin ƙasarku ko kawai gari a cikin duniya. Duk lokacin da wani abu ya ɗauke hankalinka ga barin wannan manufar, to ka rafkana. Tarko mafi haɗari da shedan ke jefa ma ɗan adam ya kama shi ya mishi mummunan barna shi ne rafkanar da shi. In zan ba ku misali, kamar ɗalibi ne da yake karatu a wata jami'a. Wannan ɗalibin sai aka samu ya iya ƙwallo sosai a jami'ar. In jami'ar za ta yi ƙwallon shi yake ci mata ƙwallo. Amma kar ku manta, wannan ƙwallo da yake a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan ya faɗi a jarrabawa, ci musu ƙwallo a jami'a, ba zai sa jami'a ta bar shi ba. Domin abin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan kuma ya ci jarrabawansa da kyau, ko baya ƙwallo a makarantar jami'a za ta yi maraba da shi. Duk abin da kai a duniya, duk abin da kake a duniya, in baka ci addini ba, wallahi da kai nadama. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce, "Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta." "Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Allah ya ce, "Ba ni buƙatar wani arziki ko ciyarwa ko tallafi daga wajensu." Ma'ana, Allah ya ce, "Ni ba ni buƙatar komai a wajen ɗan adam, kuma ba ni buƙatar komai a wajen aljan." Allah me kake bukata abun ɗan adam ya ce ya tsaya ya bauta mini. Bautan Allah shi ne addini. Wannan addini shi ne mafi tsadar abin da Allah ya ba wa ɗan adam. Mafi tsadar abin da Allah ya ba wa mutum shi ne addini. Shi ne addini. Ka tsaya ka yi addini. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, ka yi kai kawo a kan shi ba laifi ba ne. Amma kar wannan abun ya sa ka yi watsi da addini. Ka kwana kana tashi da sanin cewa ga manufar da ta sa Allah ya ƙera ka. Ya ƙera ka ne don ka tsaya ka yi addini. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, "Ya Mu'az, atadari ma haqqullahi 'alal ibad? Wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam." Yace Mu'az, "Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Babban bashi da Allah ke bin kowa?" Yace, "Allah da manzon shi su ne mafiya sani, ni ban sani ba." Fa kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Haqqullahi 'alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Shine su bauta ma Allah a cikin bautar, kar su yi tarayya da shi da komai. Abu biyu: abu na farko, bauta ma Allah; abu na biyu, kadaita Allah da bauta. Duk annabi ko manzo da Allah ya tayar a duniya, wannan sakon yake bashi ya je ya gaya ma al'ummarsa. "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut." Allah ya ce, "Duk wata al'umma da ta taɓa taka bayan ƙasa, Allah ya ce, mun tada manzo a cikinta. In muka aiki manzon, Allah ya ce, mukan tura shi ne ya gaya ma al'ummarsa, ku tsaya ku bauta ma Allah, ku sake duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah." Wannan addini, wannan bauta ma Allah, duk cikinmu babu wadda bai yi yarjejeniya da Allah akan zai tsaya ya yi addini. "وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ." الله يتي كتونا لوكتين دا الله ييرجيجينيا دا ايان النبي آدم بامو بكينا الله يتي تنسونا تصن النبي آدم. "Wa ashhadahum ala anfusihim." Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Bai sa mala'iku su zama shaidu ba, bai sa aljanu su zama shaidu ba. "Wa ashhadahum ala anfusihim." Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah ya ce, "Ku zama mini shaidu akan kanku da kanku." "Alastu bi rabbikum?"
Allah ce ba ni ne ubangijinku ba, ma'ana ba ni kadai da ku kadai ta ni da bauta ku tsaya ku bauta mini ba. Qalu bala shahidna, duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mu shedunka ne akan kanmu da kanmu, Allah za mu kadai ta ka da bauta. Nayi alƙawari ma Allah zan yi addini tsakanina da Allah, zan bauta mishi tsakanina da Allah. Kayi alƙawari ma Allah zaka bauta ma Allah kai addini tsakaninka da Allah. Matarka tayi alƙawari ma Allah, matata tayi alƙawari ma Allah, ƴaƴana sun yi alƙawari ma Allah, ƴaƴanka sun yi alƙawari ma Allah. Dukanmu za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah. Allah bayan ya kafa wannan togaciya sai ya ce anta qulu yawmal qiyamati, bi ma'ana li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce to karfa mu zo mu haɗu da ku ranar alkiyama akan wannan alƙawari, ku ce mini kun rab kana kun manta. Allah ya ce kar mu haɗu ku ce mini kun manta. Anta qulu yawmal qiyamati, Allah ya ce karfa ku zo ku ce mini a ranar alkiyama inna kunna an hadha ghafilin, lalle mu game da wannan alƙawarin mun manta, mun rab kana mun gafala. Allah ya ce kar mu haɗu da wani ya ce mini ya manta. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa sai ya turo manzo, manzon sai ya zo ya sake jaddada mata wannan alƙawari. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da kuma alƙawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Idh qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce ku tuna kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Idh qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Allah ya ce ku tuna wannan alƙawari. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ya ce wa qad akhadha mithaqakum, Allah fa ya rike alƙawari da ku. In kuntum mu'minin, in ba ku mu'minai ne ku cika alƙawari. Dukkan mu ubangiji yayi alƙawari da mu. Abdullahi dan Abbas yace wannan yarjejeniya da Allah yayi da ƴaƴan annabi Adam ba ya tara gayyan ƴaƴan annabi Adam ne suka yi alƙawarin ba, yace ɗaya bayan ɗaya ubangiji ya tambayi kowa wanda zaka tsaya ka bauta mini, sai ka ce Allah nayi alƙawarin zan tsaya in bauta maka. Sai ya ce to kar mu haɗu ranar kiyama ka ce ka manta wannan magana. Jama'a muna fahimta, ita maganar rayuwa ba magana bace ta lissafin da kake ma rayuwa, lissafi ne na yadda ubangiji ke ma rayuwa. Yadda ubangiji ya ambaci rayuwa da duniya da yadda duniya take gudana shine gaskiya. Duk lissafin da ka buga ma duniya in ya saba ma haka to naka wahami ne, ba hakika bane kuma ba gaskiya bane ba. Wannan addini da ubangiji ya shar'anta mana shine mafi girman ni'ima da Allah ya ma dan Adam. Duk abin da Allah ya ma mutum, duk abin da Allah ya ma mutum, tsadar abin da kimar abin bai kai kimar addini ba. A ce kai imani da Allah, kai musulmi ne, ba abin da Allah ya maka wanda ya kai wannan. In ka samu addini ka samu komai, in ka rasa addini ka rasa komai. Duk abin da kaga mutum na da shi, duk abin da kaga mutum na da shi kar ya dame ka. Duk abin da kaga mutum na da shi, hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa amaru ummati ma baina 60 ila 70, annabi yace shekarun da Allah ya diba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso biyar, kaso ɗaya da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, annabi ba ya ce wa qalilun minhum bane, ya ce mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi, yau a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba ya kusa ban kwana da kuɗi.
su rabu da kudin lokaci yayi ko ko yayi addini da kudin ko kar yayi addini da kudin in ya ga dama yayi gini da kudin in ya ga dama duk abin da ya ga dama kudin dai sun kusa ban kwana da kudin ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su wa aqalluhum man yajuzu zalik annabi yace mafi karancin al'umma na sune suke iya haura shekara 70 a duniya mafi girman ni'ima da Allah ya ba mutum shine addini qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu Allah yace ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi fadlullahi huwa al-islam wa bi rahmatihi rahmatuhu hiya al-qur'an fa bidhalika falyafrahu Allah yace ka gaya ma al'ummarka bala baiwa da falala da Allah ya musu na addinin musulunci baiwa da falala da Allah ya musu na al-qur'ani falyafrahu Allah yace kowa ya ji dadi ya godiya sai yace huwa khairun mimma yajma'un shine mafi alkhairi kan duk abin da da su tara addini yafi duk yawan ƴaƴanka addini yafi maka dukiyarka addini yafi maka numfashinka addini yafi maka komai haka Allah ya faɗa a Qur'an hablullahi almati shine igiyar da in karke yadda na ganka ka gannin nan haka da mu yi ta rayuwa ba ran da zan kare ba ran da zaka kare wannan mutuwan shekara 60 70 dari din ita ce take karewa idan wannan rayuwa ta kare da mu tashi yadda ka ganni na gankan nan da ka ci gaba da gani na in ci gaba da ganinka Allah ya sa a cikin rahama ce har abada ba ran da zata kare wanda yake da hankali bai taba fifita rayuwar shekara 60 70 ko 100 akan shekarun har abada ba ita lahira har abada ne ita lahira har abada ne duniya kuma duk jin dadin ta tsanani ka shekara 100 kana jin dadi lahira kuma har abada ne waɗansu daga cikin kabilun larabawa waɗansu malamai suna cewa banu tamim lokacin da suka musulunta su ba a yi yaƙi da su ba ba a yi artabu da su ba suka haɗa kai suka zo suka musulunta wannan musuluntansu sai suka ga kamar suna da wata falala a kan musulmai kamar suna da wata falala a kan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya munnuna alaika an aslamu Allah ya ce gashi suna goranta maka ma'ana suna ganin kamar suna bin ka bashin falala kamar sun taimake ka an aslamu don sun musulunta qul Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum kar ku goranta min kar ku ga kamar kun taimake ni ne saboda kun musulunta balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin imma ana bin bashi Allah ya ce ka gaya musu ku Allah zai bi bashi saboda ya muku muwafaka da musulunci ko mutun da kaga yake musulunta sai a ce an samu karuwa a shi wanda ya musulunta shi ya karu ba murna ake wai an karu ba murna shi ake taya shi murna idan mutun ya musulunta annabi sai ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya cire wani daga wuta musulunci in duk taron mu nan mun ce mun fita ba da mu yi mishi illa ba ba wani wanda bai don bai shiga ba a'a inda wani zai iya ma musulunci illa da bai fita a garin makka ba duk wanda ya yi dace da musulunci ya yi dace da babban rabo mu riƙe addini da kyau godiya ma Allah da za mu yi shine mu riƙe addini da kyau mun yi ma Allah godiya akan wannan goma ta arziki da ya mana shine mu tsaya mu kuma mu yi addini tsakanin mu da Allah wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman Allah yace ni na soyantar muku da imani wa zayyanahu fi qulubikum na kayatar muku da imani a cikin zuciyarku wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuka wal-isyan Allah ya kyamantar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah in ana maganar sabon Allah sai ka ji ba dadi in ana maganar kafirci sai ka ji ba dadi Allah yace fadlan minallahi wa ni'ima Allah yace to falla da ni'ima nayi maka falala da ni'ima nayi maka saboda haka babu wani abu da mutum zai yi ya ma kansa sutura
kamar ya rike addini da kyau. Idan ka rike addini, ka tsaya kai addini tsakaninka da Allah, duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zama ribar kafa. Idan baka tsaya kai addini ba, in baka tsaya kai addini ba akwai matsala. In baka tsaya kai addini ba akwai matsala. Ga ayoyi dewa a cikin Alkur'ani, wani sai an tsayar da bayi da a fara hisabi tukunna ya fara dan da na sani shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku safan safa. Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu sahu, waji a yawma idin bi jahannam, an zo da jahannam farfajiyar alkiyama. Yawma idin Allah ce fa a wannan ranan yatazakkaru al-insan, wani mutum zai zauna yayin shu yana tunani. Allah yace wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi. Yaqulu yana cewa ya laitani kaito na qaddamtu li hayati, da nayi aikin alkhairi a rayuwa. Allah yace me amfanin wannan tunanin, yau din nan gani a raye ga ka a raye muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda dazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana yayi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun alqur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma ar-rasul sabila, randa adh-dhalimi Allah yace zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya ya tsade ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu ubangiji yace ake sawa a baki a ciza. Yaqulu ya laitani takastu ma ar-rasul sabila, zai ce nadama ta kaito na, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya kure. To duk wanda ka ji yana wannan fada-fadan ranar alkiyama, wannan damar ce ya dauka zai yi settling a cikin ta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shedan a gaban ubangiji ya fada la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk wata baraka a duniya. Duniya a tsarin ta da ubangiji ya mata, policy da Allah ya dora duniya akai, ba a settling. Wata kil satin da zaka mutu ma wata kil sai ka shiga bakin cikin da zai daga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk musalsalun da ubangiji ya ba mu kenan, sai ya ce ku dinga duba wanda suka gabace. Fir'auna a ran da zai bar duniya, sai da ubangiji ya matsa shi ga ya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'auna fil mada'ini hashirin, inna hadha inna ha'ula'i la shirzimatun kalilun, sai ya ce wa innahum lana laga'izun, ya ce annabi Musa da jama'arsa suna nana kama na bakin ciki. Kujeran mulkin yana kan ta tunkan a haifi annabi Musa. Tunkan a haifi annabi Musa shine shugaban kasa. Fir'auna yakan dauki matsaya a matsayinsa na shugaba, yakan sa hannu yau a kashe mutum kaza, a yanka jarirai 100,000 ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi, haka kuma za a kashe su. Shi yasa idan Allah ya zo magana mulkin Fir'auna sai ya ce wa Fir'aunu dhul autad, al autad jam'i ne na al watad, shine turke fila. Idan aka ce mulki yayi turke, to za a iya taka kowa a wuce. Tunkan a haifi annabi Musa yake shugaban kasa, har aka haifi annabi Musa, har annabi Musa ya tashi a gidansa, har ya zama manzo, har aka yi wannan gwagwarmayar, ya dana ko bai dana ba. Amma kafin ya mutu sai da ubangiji ya matsa shi ga ya ma duniya da bakin ciki zai mutu. Ita rayuwar duniya ubangiji ya bada tsarin ta da yadda mai hankali ya kamata ya mu'amalance ta. Idan ka dauka akwai wani mataki da in ka kai a wannan matakin ake rabuwa da bakin ciki ko damuwa, ba wannan matsayin a duniya. Mafi girman addini, mafi girman addini, mafi girman ni'ima shine addini, mafi girman ni'ima shine addini. Abu na gaba ƴan uwa, shi addini
Ubangiji ba ya shar'anta mana addini ne ba wai don mu yi wani hidima mashi Allah. Yana daga cikin abinda da yawan mutane ba su fahimta game da addini ba. Shi addini tsari da Ubangiji ya ba mu addini don kai don jin kanka da tausayinka ya shar'anta addini. Bai da amfani miskala zarratin a addinin kowa ko addinin mala'iku, Allah bai amfanin komai. Allah ya shar'anta addini ne don maslaharka. In ka ce ba da ka yi ba wa kanka, duka duba alqur'ani, duk umurni da Allah ya yi sai ce in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala. Allah zai ce in kun ce za ku kyautata ku yi abin arziki, Allah ya ce wa kanku. In kun ce za ku bata ku yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce in ka ga mutum ya tsaya yana aiki nagari, Allah ya ce wa kansa. Wanda ka ga yana mummunan aiki, Allah ya ce wa kansa ne qad ja'akum basairu min rabbikum. Allah ya ce ga dai wayewa ya zo muku daga Ubangijinku, shi ne Alkur'ani. Faman absara fali nafsihi, Allah ya ce wanda ya bude idonsa ya ce zai yi tafiya a wannan haske na wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fali nafsihi, Allah ya ce wa kansa. Waman amiya, wanda ya makance fa alaiha, Allah ya ce shi ma makanshi. Yanzu idan mun tashi daga karatu sai ka ce kai zaka rufe idonka a rufe zaka koma gida, sai ya hana ni in koma masauki na? Ka rufe makanka. Wanda ya bude, Allah ya ce faman absara fali nafsihi, wanda ya bude idonsa ya bude makanshi. Waman amiya fa alaiha. Saboda haka ƴan uwa mu fahimci cewa shi addini Ubangiji ya shar'anta shi ne don tausayin mu, wato tausayin bayi, jin kai da rahama. Yasa Ubangiji ya shar'anta mana addini, ba wai maganan addini Allah zai mori wani abu bane a cikin addini. Wato mu fahimci haka, addini tausayinka Allah ya ji da soyayya, yasa ya shar'anta addini ya ce kai addini. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitab. Allah ya ce baka taba tsammani za mu saukar da wannan alqur'anin gare ka ba, baka taba fatar haka ka ji cewa za mu saukar maka da alqur'ani ba. Kamar wani ne ya ce Allah, to don me ka saukar? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika, jin kai da tausayin Ubangiji ne kawai. Haka ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don jin kai ga su talikai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fada ma kansa da kansa, ana nabiyur rahma. Annabi yakan ce ni annabin rahma ne alaihi salatu wassalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah yace ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don rahama ga talikai, sai don jin kan su bayi. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da sha'anin addini, wannan fa dama maganan addini don maslaharka aka shar'anta addini, don amfaninka aka shar'anta addini. Shi Allah ba shi da riba a cikin bautarka, kuma ba shi da faduwa a cikin kin bautarka. Wa kala Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ganiyyun hamid. Annabi Musa ya ga banu Isra'il yace kuna kan gare ma bin Allah, ana cewa ku bi Allah kuna ki, yace musu in takfuru, inda za ku kafirci ku ce ba da ku yi imani ba, ba da ku bi Allah ba, antum ku banu Isra'il, wa man fil ardi jami'an da dudduniya, fa inna Allaha la ganiyyun anil alamin. Allah dama wadacece ne, bayi da bukata. Saboda ka fahimci addini maslahar ka ce ba maslahar wani bane,
wani abu ne da aka tsara aka shar'anta don amfaninka da al'ummarka don amfaninki da ke da jama'arki babu wanda zai riba ci yin addini face ribar za ta koma kanshi so wani idan ya gagara fahimtar abun wani abu ma in an zo an tinkare shi da shi sai ya ce shi ba aikin Allah yake yi ba ko mala'iku ba aikin Allah suke bokan su suke ba ba wanda yake ma Allah aiki idan zaka yi abu ba ke aka ce kabari in kabari kabari ne wa kanka idan aikin alkhairi ne aka ce kai in kai kai ne wa kanka ba kai ne wa Allah ba ba kuma kaki ne wa Allah ba ya tabbata cikin wani hadisi al-Imam Muslim ya fidda hadisin hadisul qudsi hadisin Abu Zarr al-Ghifari hadisin dogo ne ubangiji ne yayi magana da bayi yana daga cikin hadisai hadisul qudsi wanda ubangiji ya gaya wa bayi shi Allah ne ya ibadi yace ya ku bayina kullukum dallun illa man hadaitu yace dukkan ku ba ku da alƙibla a dai dai ce kuke ba ku da inda kuka dosa illa man hadaitu Allah ce sai wanda na kintsa shi na shirye shi shine ai Allah yace wa annabi wa wajadaka dallan fahada Allah ya same ka baka da alƙiblar da zaka bi sai dora ka akan alƙibla kullukum dallu Allah yace dukkan ku ba ku da kan gado ba wanda yake da wata alƙibla wanda zai bi ya tsira a duniya ko a lahira illa man hadaituhu Allah ce sai wanda na mishi gamdakatar da shari'a sai ce fastahaduni ku nemi shari'ata ahadikum Allah ce in shirye ta ya ibadi yace ya ku bayina kullukum arin kullukum ja'i'un illa man at'amtu dukkanku manyan wata ne ma'ana dukkanku ba ku da hanyar da za ku iya samar da abinci makan Allahu akbar yace dukkanku ba wanda ya isa ya iya samar makansa abincin da zai ci illa man at'amtuhu sai wanda na ci a suratul naml yace ma kana lakum an tumbitu shajara sai yace a ilahu ma Allah Allah yace inda zan yi yarjejeniya da bayi abincin da suke ci su tsirar da icen ni na sa musu ƴaƴan abincin Allah yace ba dan su iya dawan a ce kai ka tsirar da dawan shi zai sa zangarniyar masarar ka tsirar da masarar shi zai sa mata goyo ka tsirar da mangoron zai sa mata ƴaƴa Allah ya ce fa ba da ku iya ba sai na zub da ruwan na tsirar da tsiron in sa abincin a ciki sai ya ce a ilahu ma Allah yanzu akwai wanda da ku hada ni da shi illa man at'amtu man at'amtuhu sai wanda na ciyar da shi fastat'imuni ku nemi ciyarwa a gona ut'imkum Allah ce in ciyar da ku ya ibadi yace ya ku bayina kullukum arin dukkanku kuna cikin tsiraici ma'ana ba wanda ya isa ya iya ma kansa sutura Allahu akbar illa man kasautu Allah ce sai wanda na tufatar da shi fastaksun aksukum ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku ya ibadi sai yace ya ku bayina innakum tukti'una billayli wan nahar yace kuna tafka sabon Allah dare da wa ana aghfiru dhunuba jami'a ni kuma ina yafe laifi baki daya fastaghfiruni ku dage da neman gafara ta aghfir lakum san gafarta muku ya ibadi sai yace ya ku bayina innakum lan tablughu dharri fatadurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni yace ba da ku taba kai matakin da za ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni matakin da in an je
za a cutar da shi ka san akwai wanda zai iya samun dama a kanka ta ko ta ina yafi karfinka amma ya kauda kai ga barin cutar da kai matsayin da za a cutar da Allah Allah yake ba matsayin balle a cutar da shi walan tablugu naf'i fatanfa'uni badaku kai matakin da za ku amfanar da ni ba Allah ce ni balle ku amfane ni jama'a mun fahimci jumlolin nan ba za ku kai matakin cutar da ni ba balle ku cutar da ni kuma ba wani matsayi na amfanar da ni balle ku amfanar da ni nan kawai ya ishe ka ka fahimci dutsiyarka wa kanka kake yi wa ba za ka cutar da Allah ba kuma dudda'arka ba za ka amfanar da shi ba domin ba matsayin amfanar da shi din balle ka amfanar da shi ya ibadi sai ya ce ya ku bayi nan law anna awwalakum wa akhirakum inda na farkonku da na ƙarshenku insakum wa jinnakum mutanenku da aljanunku a ɗauko lissafi tun daga kan annabi adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga aihuwarsa sai tashin duniya a ɗauko lissafin aljanu daga na farkonsu zuwa na ƙarshe law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku a ce dan adam tun daga na farko har na ƙarshe aljanu tun daga na farko har na ƙarshe sun daidaita akan mafi tsoron Allah su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba fada da kansa yace ana akshakum lillahi wa atqakum la Annabi yace duk duniya yace na fi ku tsoron Allah na fi ku bin Allah Allah yace to a ce tun daga mutum na farko har na ƙarshe aljanu da mutane kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yace ma za da zalika fi mulki shay'a yace ba zai amfane ni da komai ba jama'a kuna ji yace ba zai amfane shi ba tirkash tun daga na farko har na ƙarshe yace ku duba a cikin ku wai tsoron Allah duka ku zan kowa tsoron Allahnsa kamar wanda yafi kowa tsoron Allah cikin ku Allah yace ni haka ba zai kare ni da komai ba ya ibadi yace ya ku bayina law anna awwalakum wa akhirakum inda na farkon ku da na ƙarshen ku insakum wa jinnakum mutanenku da aljanunku kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikin ku a dubi a duniya waye fajiri na ƙarshe fir'auna ne abu lahab ne abu jahal ne duk wanda aka daidaita shi yafi kowa fajirci Allah yace to a dauko lissafi tun daga mutum na farko har na ƙarshe aljanu na farko har na ƙarshe a ce duka an daidaita akan zuciyar wanda yafi kowa fajirci ma naqasa zalika min mulki shi'a Allah yace ba zai cutar da ni ko ya rigi mulki na da komai ba jama'a muna fahimta yanzu duk taron mun nan akwai wanda ya isa yace dan sa in ya bi shi ba zai amfane shi ba in ya kibinsa ba zai cutar da shi baka isa ba ka ce matarka in ta bi ka ba amfani in ta kibinka ba amfani jama'a mun fahimta akwai dan siyasan da zai kalli taron mun ne ya ce in mun zabe shi duk daya in mun ki zaben sa duk daya Allah ya ce to a dauko duk duniya tun daga kan annabi adam har mutum na ƙarshe ya ce in kun yi biyayya ba zan karu ba in kun ki biyayya ba zan rabu ba yanzu wannan hadisul qudsi ai ya gaya mana cewa duk wanda ka gana kokari wa kansa yake wa kokari duk wanda ka gana rashin arziki wa kansa yake wa rashin arziki ya ibadi yace ya ku bayina law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum inda na farkon ku da na ƙarshen ku mutanen ku da aljanun ku qamu fi sa'idin wahid su je su hadu
a wata farfajiya daya duk duniya tun daga dan adam na farko har na karshe aljanu daga na farko har na karshe a samu wani fili duka a taru fasaluni kowa ya tambayan abin da yake so fa a'taitu kulli insanin mas'alatahu na ba ma kowa abin da ya roka ma naqasa zalika mimma indi Allah ce ba zai rage abin da nake da shi yanzu duk kasan nan akwai wanda yake sai tara mai yace kowa ya faɗi abin da yake so ba zai yi ba mutum ɗaya ma sai ya kore abin da yake da shi Allah yake in duk za a tara ku kowa ya faɗi damuwar sa in biya damuwar yace wallahi ba zai rage abin da yake waje na ba illa kama yankusul mikyatu idza utkila albahr abunda duk waɗannan sakonni suke isar mana jama'a shine addini mutum nayi wa kansa idan mutum yake addini nayi wa kansa ka sani dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma dalilin zuwanka duniya shine don kai addini dalilin zuwanka duniya shine don kai addini ka sani mafi girman ni'ima da Allah ya maka shine addini ka sani addinin nan in kai kai wa kanka in kai kai makanka ne ka dinga tuna zaman Najeriya wata ilna shekara 100 da kai ka tuna zaman lahira na har abada da kai lahira har abada da kai zaman lahira har abada da kai cewa da aka yi Allah ya halice mu ne don mu bauta mishi wannan bautan shine addini kar ka dauka abinda ake nufi kai sallah in Ramadan ya zo kai azumi duk abinda kuma ya shafi rayuwa kai yadda kake so Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa ku shiga musulunci tsundum ma'ana ku shiga musulunci gaba daya ku aiwatar da addini gaba daya ku yi addini ta kowane bangare yadda aka ce kai sallah addini ne haka in aka ce kar kai zina addini ne a suratul baqara Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib Allah yace ba shine tsantsanta da'a ma Allah ba shine ke nuna ka cika wajen bin Allah ba an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib don kun juyar da fiskokin ku gabar ko yamma kuna ta sallah Allah yace wannan ba shike nuna kuna bin Allah tsantsan bin Allah ba walakin albirra albirru tsantsanta da'a ma Allah man amana billah ya tabbata ga wanda yake imani da Allah Allahu akbar yayi imani da Allah yayi imani da wal yawmil akhir yayi imani da ranan karshe wal mala'ikati yayi imani da mala'ika wal kitab yayi imani da littafin da Allah ya saukar al kitab bi ma'ana al kutub yayi imani da littafai da Allah ya saukar wa manzali wal yawmil akhir wal mala'ikati wan nabiyyin yayi imani da annabawa da manzannin Allah qaddara al khairi da sharrin sa shine cikotar rukunin imani na shida sai ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba sannan ya dauki dukiyarsa ya taimaka da ita ma ƴan uwansa na jini kuma ala hubbihi kuma bisa son dukiyar yana son ta yana son ta ba abinda ya gama amfani da shi yake bayarwa ba lan tunal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu Allah ce ba za ku kai matuka wajen tsantsanta biyayya ma Allah ba sai kun fara taimako da abinda shi kuma kuke so shi abin kake so يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم يا كو wadanda suka yi imani da Allah ku taimaka ku ciyar min tayyibati ma kasabtum daga tsarkakan abinda kuka nema wa mimma akhrajna lakum min al-ard da abinda muka fitar muku daga cikin kasa ma'ana abinci sai Allah yayi doka yace wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun kar ku dinga daukan gurbatacce
ku nufi gurbataccen abu ku ce da shi za ku taimaka walastum bi akhidhihi in ku aka ba ku irin wannan abun ba za ku karba ba illa an tugmidu fihi Allah ce za ku yi kyamarsa Allah ce kar ku dinga daukan wannan abun a cewa shi kuke ba bayin Allah wa atal mala ala hubbihi ya dauki dukiyarsa ya taimaka ma ƴan uwansa da jini zawil qurba wal yatama ya taimaka wa marayu wal masakin ya taimaka wa miskinai wabna sabil ya taimaka ma matafiyan da guzirinsu ya kare wasailin ya taimaka ma waɗanda suka zo suka roki a taimake su wa firriqab ya cire dukiyarsa ya yanta bayi musulmai dan su bauta ma Allah a cikin yanci wa aqama as-salata ya tsayi da sallah wa ata az-zakata ya bada zakar dukiyarsa وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا أَهَدُوا كُمَا سُنَا تِكَ أَلْكَوَرِي إِذَا سُنْتَوْكَ وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ سُنَا دِسَنَنِنْ حَقُورِي لُوكَ تِنْدَ تَلَوْتِي تَسَنَنْتَ تَلَوْتِي نسا بَاتَ سَيَبِي مُمُونَنْ أَنْيَا دَنِّي مَنْ أَبِنْجِ بَاتَ سَيَبِي مُمُونَنْ أَنْيَا دَنِّي تَأَبِنْجِ كَاسَنْ وَنِسَ نَعْرَسَ يَيْكِدْ نَافِنْ يَكَرْبِكُنْ yaje tsare dan uwansa wani hanyar abincin sa ya sai da wiwi ya sai da miyagun kwaya ma al'ummarsa ya sani duk wanda ke hulɗa da wannan kwayan ba zai gama lafiya ba to amma shi yana neman abincin wasabirina fil ba'sa Allah ce suna da hakuri lokacin da talauci tai tsanani wadharra lokacin da cututtuka suka addabe su matsaloli suka addabe su wahinal bas haka lokacin da yaki ya tashi wa musulmai suna da hakuri ba sa gudu su bar ƴan uwansu Allah ce ulaiikal ladina sadaku to waɗannan su ne suka yi gaskiya game da imaninsu da addininsu sai ce wa ulaiika humul muttaqun kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah ba Allah yayi take mu alqur'ani hudan lil muttaqin alqur'ani shiriya ne masu tsoron Allah ba to Allah sai jero waɗannan qualities sai ce wa ulaiika humul muttaqun waɗannan su ne muttaqin addinin musulunci ubangiji ya shar'anta addini ne domin maslahar bayi mu fahimci kuma addini wannan abu da aka shar'anta cikin alqur'ani da sunna shine ake ce mishi addini karka zan cikin waɗanda suke imani da sashi su kafirce masashi karka yi imani da sashi ka kafirce masashi mu sani cewa shi addini ubangiji ya dora shi akan ma'aunin amfanar da bayi duniya da lahira domin daya daga cikin abinda da yawa kuma cikin musulmai suka jahilta game da addini sun san addini abu ne mai amfani amma sun dauka amfanin san kawai a lahira jama'a mun fahimta yes shi yana ganin addini in a duniya ne bayi da rana addini sai an je lahira ne tsari ubangiji ya ajiye mu addini akan rayuwar bayi duniyarsu da lahirarsu duniyarsu da lahirarsu duniyarsu da lahirarsu shedan ne ke kayatarwa bayin Allah wani tunani wanda tunanin zai kai su ruwa amma wanda ya karanta alqur'ani ya kuma fahimci alqur'ani ya kuma fahimci sakon da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yazo da shi ci duk wanda ya rike addini duniya ne da lahira haka Ibn al-Qayyim yace yace idan kana so ka gane sirrin duniya yace ka duba al-Qur'ani da sunna yace duk abin da ka ji Allah ya ce idan ka rike shi zaka ji dadi a lahira to in ka rike shi zaka ji dadi a duniya kuma duk abin da aka ce in ka rike shi zaka sha wahala a lahira yace in ka rike abin zaka sha wahala a duniya maslaha ce ta bayi duniya da lahira saboda haka malam inda wani zai cutar da ka yau cikin dare ka je kai ta kunkuni
sai ka samu wata aya da hadisi ya tsallake kafin ya saka a bakin cikin. Jama'a mun fahimta? Idan wani ya cuce ka ya maka ba daidai ba, sai ka samu wata aya ko hadisi yake aiki da ita kafin ya saka a bakin ciki. Duk kuma wanda ya maka abin arziki ka ji daɗi ka ji farin ciki, sai ka samu wata aya ko hadisi yayi aiki da ita ko da bai sani ba kafin kai farin ciki. To ka sani haka kai ma kin aiki da aya da hadisin kake cutar da jama'a, kake cutar da kanka. Saboda haka gurgurdan yadda muka ce ba za mu yi addini ba, gurgurdan yadda za mu yi tagasa junanmu, gurgurdan yadda muka ce za mu yi addini, gurgurdan yadda za mu zauna lafiya, gurgurdan yadda za mu zauna lafiya. Saboda haka addini Ubangiji ya shar'anta shi ne don maslahar bayi. Ka yi ta duba ayoyin Alkur'ani. Allah ya ce kitabu anzalnahu ilayka, sai ya ce litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Allahu akbar. Allah ya ce wani littafi ne mai albarka da na saukar da shi gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Allah, Allah don me yasa ka saukar mun da wannan alqur'ani? Yace litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Shi addini ya zo ne ya tugo ka, ya ciro ka daga cikin dufai irin na jahiliya, ya saka a haske na musulunci. Huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, sai yace liyukhrijakum minaz zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Allah sai yace wa inna allaha bikum laraufur rahim. Lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, lokacin da al'amurra suka tsananta matuƙa a garin Makka, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai fito ya samu an buge wannan, an kama wannan, ana azabtar da shi, an shanye wannan a rana, an datse wata gaba ta wannan. Da abun yayi tsanani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su shirya su kintsa su tafi hijira zuwa Habasha. Yace wanda yake mulkan Habasha Najashi kenan, yace musu ba musulmi bane amma ba zai bari a zalunce ku ba. Annabi yace ku je ku zauna a gun, mu muna nan a Makka, idan abu ya yi sauƙi zan tura ku dawo. Sahabbai suka wuce suka fita. Ashe kafiran Quraishawa sun samu labarin fitan amma a makare, sun so su je su tsare su. To kafin su ankara kuma sun riga sun wuce. Suka je wajen Najashi suka yi mishi bayani, annabinsu ne ya turo su. Ga irin bayanin da ya musu, ga irin halin da suka samu kansu a garin Makka, ga irin rayuwar da suke yi. Najashi sai ya ware wani kwatas guda, sai ya ce a bar musu wajen su zauna har lokacin da bukatarsu na komawa gida yayi. Lokacin da Quraishawan Makka suka ga damar da musulmai suka samu a Habasha, sun karɓu a wajen sarki har ya musu goma ta'aziki, sai suka shirya wani kwamiti da zai bi su Habasha ya je ya musu yarfel da sharri, domin sarki Najashi ya koro su, su kuma su samu dama a kansu. Kafin ‘yan aikin su tafi, sai da aka nemi labarin kowane ɗaya daga cikin makusantan sarki Najashi me ya fi so a rayuwa, aka shirya mai cin hancinsa. Suka tafi Habasha,
kafin a isar masarki cewa baki sun zo daga Makka, sai da aka bi kowane daya daga cikin makusantan sarki aka ba shi cin hancin sa. Suka ce iya abinda muke roko, muke neman alfarma, idan mun gabatar da koken mu a gaban sarki, kar a saurare su a ba mu su mu tafi da su. Lokacin da sarki Najashi ya fito fada, aka ce mishi yayi baki daga Makka, yace a shigo da su. Aka shigo da su, me yake tafe da ku? Suka gabatar da jawabi, ƴan uwanmu ne da suka taho, sun zagi iyayensu, sun zagi allolinmu, sun yi kaza sun yi kaza, duka suka farfada. Sai sarki Najashi yace a je a kira musulmin su. Sai fadawan su suka ce ranka yi dade, ai ƴan uwansu ne, sun fi mu sanin su, a bar su kawai su tafi. Yace ai ba a taba mulki da haka kuma aka gama lafiya ba. In dai kara ne, duk yadda kai, duk yadda kai, duk yadda kai, in baka ji dai bangaren ba sai kai kuskure, duk yadda kai, ba ka da dabarar da zaka iya hukunci a shari'a, baka ji dai bangaren ba kuma kai daidai babu. Saboda Allah ya koyar da mu haka addini ne. Lokacin da Iblis ya ƙi yin sujuda ma annabi Adam, Allah ai ya san me yasa ya ƙi. Kala ya Iblis, sai ya ce mishi ya Iblis, malaka Allah takuna ma'asajidin, me yasa baka yi sujuda ba? Amma lokacin da bai yin ba, Allah ya sani ko bai sani ba. Saboda a koyar da kai duk abin da mutum ya yi, ba a tuhumarsa sai an ba shi dama ya yi magana. Saboda ka jahiliya ne kawai, ka ce matarka ta je ta dawo karfe 2, sai ta dawo magariba tana zuwa ka hauta da fada, sai ka ce mata me yasa kika wuce, sai ka ba ta dama ta yi respond. Jama'a mun fahimta? Ba ga kissar alhuda-huda ba? Lokacin da ya tafi sabai, watafaqqada tayra faqala mali la ara alhuda-huda am kana min alga'ibin, annabi Sulaiman ya zo bakin office sai bai ga alhuda-huda ba. Sai ce me ya faru alhuda-huda ya bar bakin aiki? Sai ce la'u azibannahu azaban shadida, yace zan azabtar da alhuda-huda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi muhuta, aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo mun dalili mai karfi. To mai addini shi haka yake rayuwa. Kar kawai yarka ta je ta kwaso maka labarin gidan mijinta ya zazzagi ubanta, tun mijin baka ji me yace ba, ka fara cewa mun yi mishi mutunci, mun yi mishi kaza, zai ya fara mutunci, zai ci mutuncin mu a nan babu dotta. Ko kawai kanwarka ta zo maka da labari wata rigima ba su kai da daddare a gidanta da mijin da daddare, kai fa kana gidanka yaya, kawai ta zo ta gaya ma ga abin da ya faru, ku fara zagin sa tun bai zo shi ya muku bayani ba? Mai addini baya haka. Shi yasa babban misali da Allah ya bamu akan haka shari'ar annabi Dauda. Wannan ya zo ya yi mishi bayani, ya ce mishi inna hadha aki lahu tis'un wa tis'una na'jatan waliya na'jatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil kitab. Yace ma annabi Dauda na kawo kara ne, domin annabi Dauda a kansa aka fara nada annabi kuma shugaban kasa. Wa atahu Allahu al-mulka wal hikma. Yace mishi wannan dan uwana ne, lahu 99 na'ja, yana da tumaki 99, waliya na ajatun wahida, ni kuma tinkiya ta daya. Fa qala akfilniha, sai ya matsa mun lamba, sai na dauki tinkiya ta na bashi ya cika su zama garke. Wa azzani fil kitab, kuma ya matsa mini lamba ya hana ni sakat, sai na bashi. To kamar na hukunci, idan ka ce na bashi, na bashi, in kuma ka ce kar na bashi. Qala, sai annabi Dauda ya ce laqad zalamaka bisu'ali na ajatika ila ni aji. Annabi Dauda sai ya ce gaskiya yayi zalunci, da ya ce ka karbi tinkiyar ka, ka dauki tinkiyar ka ka bashi. Can an jima Allah sai ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu fakarraki an wa anam, bayan yayi hukunci
kawai sai ya ankara hukunci fa ya baci. Allah ce sai ya fadi a ƙasa, yana mai istighfari, yana mai sujuda ga Allah. Bayan ya tuba, fa ghafarna lahu zalika, Allah ya ce muka gafarta mishi. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab, don yana da matsayi a wajen mu, inji Allah. Ya Dawud, Allah sai mishi kuma nasiha. Ya Dawud ya ce mishi, ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa, shugaba a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi'il hawa, karka bi son zuciya. Fayudillaka an sabilillah, shi bin son zuciya zai ratsar da kai daga hanyar Allah, zai kautar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Jama'a, muna fahimta? Duk yadda kake so kai daidai, duk yadda kake so kai daidai, in dai baka ba da dama ba ɗayan yayi magana, malam sai kai kuskure. Najashi sai ce a kira su, sai aka kira su. Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali, aka ce sarki na kiran ku, ƴan uwanku sun taho daga Makka sun kawo ƙara. Sai ya ce ma dukkan sahabbai, in mun je ku bar ni ne dan yi magana. Ana zuwa sarki Najashi ya ce mishi, ga kun san waɗannan suka ce, me alaƙar ku suka faɗa? To gashi sun zo sun ce kaza da kaza da kaza da kaza. Ja'far sai ya tashi ya tsaya, ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce mishi, kunna qauman ahl jahiliya, ya ce mishi, yalla koyi, rayuwar da muka yi a baya rayuwa ce ta jahiliya. In kana so ka fassara rayuwar jahiliya da Hausa, ka ce rayuwar dabbanci. Ya ce rayuwa muka yi irin ta jahiliya, na abudul asnam, ya ce mishi ranka ya daɗe a jahiliya, gunki muke bauta, wana akulul maitata, muna cin mushi, wana atil fawahish, muna zakke ma kowace alfasha. Sai da Alkur'ani ya zo, yadda ake raba gadon dukiya, haka ake raba gadon matan uba. Idan uba ya mutu, iyayen sai a kasanta, wannan sai a ɗauki uwar wannan a basu, wannan ma a ɗauki uwar wannan a basu, kuma su je suna kwanciya da su. Sai da Allah ya ce musu, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salama, haka ne, innahu kana fahishatan wa makatan wa sa'a sabila. Allah ya ce abun kyama ne, kazanta ne, ka kwanta da matar da babanka ya kwanta da ita. Ya ce mana Najashi, duk wata alfasha da ka sani, ya ce muna aikata ta, wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci, wa nusi'ul jiwa, muna munana maƙwabtaka da zamantakewa, wa ya'kulul qawiyyu minna dha'if, sannan mai ƙarfi yana cinye mara ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi shine sarki. Kun ji rayuwar jahiliyar? Fa kunna ala dhalik, muna wannan halin, idh ba'asa Allahu rasulan minna, yace muna nan kwatsam, Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, shi manzonmu mun san nasabarsa, dan wani gida ne mun san gidansu, wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewarsa, yadda annabi ya rayu a cikinsa. Kudinka ya kwana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi maka aminci akan ya kwana a aljihunka. Ya ce yalla ko, duk mun san wannan, annabinmu nan ba bako ba ne, ba wani ne aka turo mana wanda ba mu san shi. Mun san gidansu, mun san iyayensa, mun san familinsa, mun san mutuncinsa, mun san amanarsa, mun san gaskiyarsa. Fa da'ana ila Allah, da ya zo ya kira mu zuwa ga Allah, linwahidahu, don mu bauta ma mu kadaita Allah da bauta, wa na'budahu, mu bauta ma Allah, wa nakla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan,
yace kuma mu bar duk abin da muka rike muke bautawa da mu da iyayenmu na duwatsu da gumaka yace duk mu daina wa amarna bi sirkil hadis ya umurce mu da gaskiyar magana jama'a muna fahimta abinda hadisin ke nunawa shine wata musulunci yadda ya canza duniyar sabai amma ta yaya aka canza su wannan rayuwa ta jahiliyyar annabi yazo ya tube su a ciki Ja'far yace sai yazo ya canza mana da wannan wa amarna bi sidqil hadis sai ya umurce mu da gaskiyar magana kasan ita gaskiya asalinta Allah ya mata albarka dur rigimar da ta taso maka sai kaga idan kai ƙarya da ka fita to idan kuma ka fadi gaskiya zaka shiga sai kai ƙaryan to rigimar da zaka shiga sanadiyar ƙaryan yayi ninkin baninkin rigimar da ka guda in ka fadi gaskiya wannan ka'ida ce akan gaskiya da ƙarya duk yadda ka ga rigima ta kunno sai ka guji in ka fadi gaskiya rigima zai hauka sai kai ƙarya to ƙaryan da kai kuran da zai kunto maka yayi ninkin baninkin wanda ka guda ka je kai rashin gaskiya wa amarna bi sirqil hadis ya umurce mu da gaskiyar magana wa ada'il amana ya umurce mu da rike amana da kyau duk wanda ya bamu amana mu mayar da amana a cikin aminci wasilatir rahim ya umurce mu da sada zumunci yace mu dinga sada zumuntan mu kar mu dinga wasa da sha'anin ƴan uwan mu wa husnul jiwar ya umurce mu da kyautata makwabtaka duk wanda zama ya hada mu mu kiyaye hakkokinsa kuma mu kyautata mishi wa nahana anil fawahish ya hana mu shiga duk cikin wata alfasha wal kaffi anil maharimi wad dima yace mu rike hannunmu daga zubda jinin jama'a yace mu rike hannunmu daga mutuncin mutane da kuma shiga hurumin su haramtattun ababa mukami Ja'far yayi ta jero abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo da ashe lokacin da yake kirga waɗannan ababa hasken musulunci ya shiga zuciyar Najashi Allahu Akbar ka san dai ko dan kwaya ne ai ya san dai wannan sifofin arziki ko wanda ba shi da kirki ne yana so in zai yi hulɗa yayi hulɗa da mutumin kirki zaka samu mutum macuci ne azzalimi ne idan a office ne duk abun da hannunsa ya kai kai halal da haram ya kwashe amma in zai dauki ma'aikaci ko labor yana son mai gaskiya haka ne ko ba haka ba ko da shi macuci ne yana son mai gaskiya ƴan uwana masu albarka addinin musulunci addini ne da Allah ya shar'anta shi domin a dora mu akan lokaci yana ta tafiya rayuwa tana ta shirya kullum ana mana dauki dan daya wanda ya mutu alkiyamar sa ta tsaya mu kyautata addini mu kyautata addini mu rike addini da kyau waɗannan ababa da suke dauke mana hankali a rayuwa fadinan tashinan fadinan tashinan babu ran da zaka gama wannan abu ba ran da zai kare wannan fadi tashi da kika sa a gaba babu ran da zaki gama shi mu'mini yana rayuwa ne a duniya gurgurdun matsayin da ubangiji ya aje shi aka shi Allah idan ka bi shi sai ya sa ma kana'a wato ba yayi ta baka kudi shi zai saka warware matsalar ka ba ba ya baka mulki shi zai saka warware ba sai yayi attacking matsalolin shikenan sai ya hutar da kai amma in don yana baka ne ka warware in dai matsalolin suna tasowa ba za ka je karshen su ba hadisi ne ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ibn adam yace ya kai dan adam tafarrak li ibadati ka bada lokaci mabauta mini am la usadaraka ginan wa asudda faqarak zan cika zuciyarka da wadata in toshe kofofin bukatunka matsalolin Allah ce sai in tare maimakon a baka kai ta bin matsalolin to ka rike abin da ke hannunka a tare matsalolin ai ya fi sauki
wa illa taf'al, shi yasa duk abin da Allah ya ba wa mutum a duniya in ba a sa mai wadatar zuciya ba bai isa ya huta ba. Shi yasa da kake gani mutum a ƙauyen su ko a garin su sai a ce wani shine mai kudin garin, duk abin da yake da shi bai fi 100 ba, amma alherin da zai yanzu mai miliyan 10 garin bai iya yi ba. Wannan awakinsa da shanunsa ya ji sun wadace shi, sun wadace shi, zai yi dinki wa kansa ƴaƴan makwabta da sauransu. To yanzu kuma in 40,000 aka ƙara maka a albashinka, sai kuma a kirkiro maka wani sabon lesson da zaka sa 40,000 din ma ƴaƴanka, sai a kirkiro maka wani program da zaka sa wannan abun, wadda kuma zaka ci gaba da bibiyan abun idan ka tsaya akan abinda Ubangiji ya tsaye da kai, abinda zaka sa din ƴaƴan sai Allah ya musu albarka. Du yadda suka yi karatun Allah sai ya mishi albarka. Yace wa illa taf'al, in kake kuma mala'atu sadaraka shugulan, sai in cika zuciyarka da issues, wancan ya taso wallahi wala asudda faqar, kuma bazan taba tare bukata ba. Bukata yayi ta taso giji yakan mu'amalanci bayi ne gurgurdan yadda bayi suka mika wuya. Abin da yake wajibi akan mu ƴan uwa shine mu dinga tuna wannan ni'ima da Allah ya mana na addini da imani, mu fahimci cewa wannan gata ne da rufin asiri da soyayya. Allah ya mana gamdakatar da shi saboda tausayinsa gare mu, sannan mu sani duk abinda muka yi da mu yi makan mu, sannan mu sani addini Allah ya shar'anta shi ne domin fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.